Jama'a assalamu alaikum. Da farkon fatan kuna cikin koshin da lafiya. Ina muku fata alheri. Yayu kana sa video babu wanda zai kalla video ka ko da guda daya. Abun haushi ne sosai. Me yasa ne idan ka sa bidiyon ka mutane ba ganin shi suke ba? Kuma wani dalili ne yasa ko da ka yi sacin kai da kanka na bidiyon ka ba ganin shi zaka yi a internet ba? Yau za mu yi maganin wannan manhaja da za mu yi aiki da shi zai taimaka mana. Misali anan kuka ga bidiyon nan, anan yana nuna mana nambobi wannan 2, 22, 17 da wannan yana nuna cewa idan ka je ka yi search da wannan suna, bidiyon mu zai nuna a kansa na farko ko na biyu, wannan ko zai nuna 20, wannan zai nuna na 7 da wayansu sauran keyword din za su iya bayana ne a bisa overall. To misali za mu je ga yadda idan za ka sa video, wani suna za ka sa wanda bayan ka sa video ko da zai zama shekara 10 ne idan an search na bidiyon ka ya nuna a na farko. Wannan abu muna kiran shi da CEO, wato Search Engine Optimization. Idan kana so ka yi amfani da wannan abun a wannan manhajan, ka kalla har zuwa karshe kuma ka ji bayanin da zan a karshe, domin da yake da babban muhimmanci wanda zai taimaki channel naka ya tashi. Ba zan cika ku da surutu ba, bari mu soma cikin bidiyon. Misali za muna nan muna da explore, idan muka shiga cikin explore za mu ga nan muna da tag. A nan tag din za mu rubuta sunan bidiyon da muke so mu sa. Misali muna da sabon bidiyon da za mu sa, sai mu ce yanzu muna so mu sa sunan bidiyo mai suna boy fola. Idan muka sa sunan boy fola yana kiɗa, sai mu danna wannan alama ta search. Idan muka danna search, kamar muna search a YouTube kenan ko, to kuma wannan ba YouTube ba, an nuna mana ba an search na video. Ba wanda ya taba search na video cewa boy fola yana kiɗa, kuma ba taba search na video wannan, ba wanda ya taba video game da wannan din. Sannan kuma bajewansa ba bajewa sosai ba. Wannan ya nuna cewa idan kai sabon channel ne ko ka sa, babu wanda zai kalli bidiyon ka. Kaga da shike video a channel nawa ta Hausa ya zama game da ni. Idan ka danna suna da ya zanna da suna boy fola, za su yi nuna maka aiki da FL Studio, yadda ake haɗa kiɗa da kuma sauransu. Misali shine saboda channel nawa yayi magana ne akan yadda za ka haɗa kiɗa. Sannan kuma ka gana mana su mana Hausa Top, wani channel wanda ma suna da platform ake sa kiɗa. To da wannan wurin ne za ka nemi wani sunan video ne mutane suka fi so a YouTube, wanda idan ka sa za ka saci bidiyon wanda za a kalla na wani a kalli naka. To misali sai mu ce mu janye shi baya, yanzu sai mu ce muna so mu rubuta mu ce Rahama Sadau. Idan muka sa Rahama Sadau sai mu danna search. Idan muka danna search Rahama Sadau, ka gani ya nuna mana keyword din yana good saboda mutane na search, kuma an nuna mana ana search sosai, wanda mun sa video za ta kalla kawai. Amma matsalan anan shine muna da mutane da dama sun yi amfani da video wannan, ko mun yi video akai, video ba zai nuna a na farko ba. To ka gani yayu ya nuna mana na 20. to idan wani ya duba Rahama Sadau yana so ya search, ya ga na farko, a zai kalli na farko. To wancan na farkon zai saci video ka, views naka. To bari mu nuna yadda zaka saci video shi mana. Misali yanzu anan sai mu ce Nura M Inuwa. Misali sai mu danna search. Idan muka danna search, bari mu ga me kuma Nura M Inuwa. Ka gani wannan in kai wasa a wata sai ka samu dubbanni mutane sun kalli video ga wanda idan kai video, kuma idan ka san yadda zaka yi optimize. Kana so ka san yadda zaka yi optimize? Mun bude wata sabon salo da kuma sabon zamu ci wai hanyar koyarwa a WhatsApp, wanda rajistan sa naira 3,000 ne kacal. Wato idan kana so ka shiga, naira 3,000 ne kacal zaka biya register. Wato idan ka biya, zamu dinga kamar kowane sati zamu dinga leka channel naka, menene a cikin channel naka, kuma me yasa ba a kalli bidiyon ka ba. Misali idan idan kuma ya zama gabe da title ne, sunan da kai amfani da daidai ba, za mu gaya maka saboda ka gyara.
to misali ko kuma idan akwai wani copyright wani abun da zai kawo matsala ga channel naka a zo a hana karben shi nan gaba za mu yi magana a kansa, za mu kuma gyara maka. Misali anan muna da Nura M Inuwa 2020, idan muka ci za mu search nashi, misali muka ci za mu search na Nura M Inuwa 2020, saboda mutane yayi da dama ba suna search na video haka ba, kun ga an ce mutane da dama sun yi video game da Nura M Inuwa 2020 wato 2020, kuma ana search da yawa, amma bidiyon mu idan ka sa ba zai bazu a YouTube sosai ba. To ka gani abin asara. Akwai wani abin da ka shiga cikin YouTube zaka same shi, wato bayan ka kalli bidiyon wani baka sai ka ga ana nuna maka wani video a kasa, wancan muna kiran shi da suggestion. Wancan YouTube suna suggesting bidiyon wani domin ka kalla, ko kuma su kara suggesting yanzu misali in ka ce kana kallon video na zaka iya ka gani an nuna maka na ABK wannan ko BKR ne, wani gaya ne yake BKR wanda yake video game da hada kiɗa, ko kuma iya nuna maka video game da AS Studio da sauransu, ko kuma ma ana nuna maka videoyi na a kasa, wato ana nuna maka cewa za ka iya ka kara kalla wancan. To za mu nuna me yasa bidiyon ka baya bayana a ciki, sannan kuma dole ne ka san ta ina ne kake samun views a YouTube. Idan baka san yadda kake samun views a YouTube ba, wannan babban asara ne, domin ba za ka san ta ina ne mutane suke kallon bidiyon ka ba. Za mu yi shi a cikin class din can, za mu nuna maka duk wayansu abubuwa, sannan kuma wannan manhajan sai in kana cikin class din ne za mu nuna maka wani manhaja ake amfani da shi. Misali a cikin bidiyon mu za ka gani wannan bidiyon wata ɗaya mun samu mutane 39,000 suka kalli bidiyon. A ɗan mintuna kaɗan mutum 9 sun kara kalla, don ɗazu da na shiga bai ma kai minti 10 ba. To sannan a nan kuma wayansu bidiyoyin mu za ka gani muna da mutum 457, wani 900, wayansu muna da 600, sai wayansu 56, wani ma ka ga 8,000, sai a nan muna da wani uwa uba kenan, shi yana 300, yana 344, wato a ɗan mintuna 10 shi na kara samun mutum 101 sun kalli video, sannan kowane rana ana samun mutane da dama suna kallon video. To yanzu misali sai mu je kuma ga yanda ake biya a YouTube. Dole ne ka san wannan domin ya kara maka karfin gwiwa. Misali da muka ce za mu je cikin YouTube studio domin mu je mu gani mene ya faru da wayar. Launcher na yayi crack. Yanzu muka ce za mu je cikin YouTube studio. Yanzu haka muna cikin YouTube studio, abinda za mu yi shine za mu je ga wancan bidiyon da muka ganshi, wato wanda aka samu views da yawa din. Idan muka gangara haka muka zo kan shi ana, za ka ga wasu bidiyo ma sun zama wannan, za mu zo mu san menene yasa ba su zama views aka samu views akai ba, saboda title da sunan da muka yi amfani da shi sunan mawaki ne, to kuma bidiyoyi sun yawa akai, shi yasa bidiyon mu ba zai nuna a farko ba balle mutum ya kalla. Wannan bidiyo ya samu mutum ya samu sharhi, wato wanda suka comment mutum 132, sannan like mutum kusan 2,000, wato 1,895, wa'anda kuma suka yi dislike ba su so abun ba, wato mutum 149. Misali a nan muka gani an samu kuɗin da muka samu kan bidiyon, wato kwana-kwanan nan, saboda lokacin da bidiyon za mu ce bai kai sati 2 ba da aka fara biyan channel din, saboda channel din ba mu cika abun da wuri ba, mun irin kamar bai kai sati 2 ba, amma akan bidiyon kaɗai mun samu $36 wanda muka samu akan bidiyo, wanda a cikin kwanaki 15 ne, ko cikin kwanaki kamar za mu ce 15 mun samu $36, wani a cikin kwanaki 15 mun samu $36, sannan kuma a kowane kwana biyu mutum 3,800 suna kallon video. Misali idan muka duba muka shiga haka, za ka gani a awa ɗaya muna samun mutum 150 suna kalla a kowane awa ɗaya. To misali za mu iya in ka buɗe shi sosai za ka iya gani a kowane dakika, misali mu ce mu sa shi akan wannan za ka gan shi a kowane dakika, wato kowane minti ɗaya. Wani minti ɗaya ana kallon mutum, muna samun mutum
hudu na kallon bidiyon, wani ma za a iya samu ba kowa, wani kuma a samu mutum biyu, wani ɗaya da sauransu a kowane minti ɗaya. To yanzu misali akwai wani abun da za mu kara dubawa shine mai muhimmanci kuma shine ta ina ne bidiyonka yake dawo yake bajewa a YouTube. Wato wannan bidiyon ya nuna wa mutane miliyan 3.3 da kuma har ma da wasu abuwa kai. Wato wannan ya nuna wa mutane, bidiyon ya nuna wa mutane a YouTube irin kamar ka dinga ganin hotunan kamar irin ya nuna ga video kaza ga video kaza, ya nuna wa mutum miliyan 3.1 saboda da 3 saboda mun yi mishi optimize din mai kyau, wancan mun bashi lokaci sosai, saboda akwai wasu bidiyoyi na zaka ga ma ba samu views sosai ba, wani lokaci ba na kan samu lokaci ba, aiki na mun yawa saboda ba aiki ɗaya nake yi ba, shi yasa. To misali idan muka ci zamu koma baya in kun duba hoton ko shi ne yasa ma mutane ba su kalle shi da yawa sosai ba, saboda hoto ne yake janyo mutane su kalla. Za mu gani me yasa percent nawa ne muka samu akan hoton. Mun samu percent 6 da wannan da 6.5. Wato sannan kuma ta ina ne muke samu mutane suke kallon bidiyon mu. Anan ya nuna browse feature, wato browse feature wato waɗanda suke duban bidiyo kamar irin wanda ana iya kamar wasu lokuta kamar za mu ci ta ina ne browse feature, za mu iya duba shi a internet bayan mun gama. Sannan a nan suggestion wanda shi ne nake ga maka, kamar kana kallon bidiyon Alinu sai ka gani Adam ya zango a kasa, kana kallon bidiyon Rahama Sado ka gani na Zainab Indomie ko wani. To sai nan anan muna da other YouTube features kamar wayansu hanyoyi a cikin YouTube aka samu, ta wurin ne muka sami views kuma. Sannan aka ce kuma yaya ne YouTube, sai aka zo kuma YouTube search, irin mutum ya search wani mutum da ya fi muni a duniya sai ya gani video mu sai ya kalla. To shine da kuma da waɗansu hanyoyi daban wanda ba YouTube ma ba su san su ba, shine mun samu 1.2. Sannan an ce kuma ta wani hanyoyi ne video mu, ta wani wurare ne kamar platform ko kuma ta Facebook ko ya, sai nuna babban inda muke samun video kamar inda mutane suka yi shine ta WhatsApp. An nuna ta WhatsApp muna 30.1, wato ya nuna kenan duk yawancin wayanda suke kallon bidiyon mu suna share ma mutane a WhatsApp, shi yasa har muka samu mutum 300 da wani abu. Wato mutane sun ji daɗin bidiyon har ma suna tura ma ƴan uwansu a WhatsApp. To dole ne yana kyau kai maka bidiyo mai daɗi wanda zai janyo hankalin mutum, wanda kuma zai sa mutum wanda in ya kalla ma zai iya tura ma dan uwansa domin shi ma ya zo ya kalli video. Sai aka zo aka ce wani kari.com, wato wani kari.com kuma .mine, wani website platform ne ma sun yi amfani da video mu sun embed nasu a wurin. Wato wayansu platform ne irin masu bada labari sun yi amfani da video mu domin labarin su ya tafi daidai. Sai na aka kara samu compass. Akwai wani compass wani za mu ce website ne na labarai su ma na mutanen kasan Uganda, su ma sun yi amfani da video mu a website nasu, ta yanda wurin su mun samu 9.6 mutane suka kalla. Sai muka zo kuma kan Facebook irin mu da kanmu muna share da waɗansu idan sun gani suna tura ma juna, shine ta wurin ma mun samu. To yana da kyau kai ma kana tura bidiyoyinka ta WhatsApp, ta group, ta kuma su Facebook da sauransu, sannan ka yi video mai daɗi wanda ko da wani ya gani shi ma kansa zai tura ma wani. Sai muka zo muka samu a Facebook Messenger, wani yayi suna message da wani, zai ce mishi ka kalli waye wani video wanda mutum ya fi muni a kowa a duniya, ka gani shi kuwa, to zai iya sai je yana tura mu dan uwansa shi ma ya kalla. To shikenan misali akwai wayansu hanyoyi da dama da muka samu video a kansu, kamar wani yayi je irin Google, kamar ya shiga Chrome wato ko kuma Opera ya sace samu video mu, sannan wayansu ma a cikin su GB WhatsApp da sauransu wanda mun samu, har ma ta email wani ya tura mu wani don ya kalla. To kaga ya nuna bidiyon yayi daɗi matunda website da dama akwai Huawei kamar Android external, wasu website mana mutane da kuma Google Go da kuma Motorola messaging da WhatsApp business da Android messenger da mutane da har da FM WhatsApp da kuma Samsung .android WhatsApp, dukkan wayannan irin mutane sun baza video mu domin ƴan uwansu su gani. Kaga yana da kyau kenan kai video mai daɗi. Sai muka zo aka so a ce top YouTube search terms, wato menene top YouTube search term?
wasu abubuwan zamu iya ce sai ka mutum ya shiga cikin class din zamu nuna masa domin ka san wani abubuwa ne ta ina ne kuma YouTube naka zai samu views idan ka shiga cikin class din. Class din zai zama daga karfe 10:30 wato zuwa 11:30. Zamu yi shi idan mun yi shi yau gobe ba za a yi ba, idan mun yi shi yau gobe ba za a yi ba. In na wata ɗaya kuɗin da kai register ya kare sai ka kara biya, idan kana so ka ci gaba na wani wata sai ka biya, idan baka so kuma shikenan ba matsala. Idan kana so ka samu karin bayani game da wannan ajin ka biyo ni akan wannan number da kake gani akan screen domin in maka karin bayani da kuma wani hanyoyi za ka yi domin ka shiga cikin class ɗin da kuma yadda za ka yi ka tura mana kuɗin domin shiga cikin class. Amma ka sani sai ka biya kafin ka shiga cikin class ɗin, ba wani sai wata ya kare mutum ya biya, a'a sai mutum ya biya kafin. Mun yi shi haka ɗin da kuɗi saboda mutum ya ɗauki abun da muhimmanci, sannan kuma zai sa mutum ma ya bada kwazo a abun. Kasancewa YouTube wuri ne na samun kuɗi sosai. Idan ka bincika a nan, idan ka bincika kama a cikin wannan idan ka iya ka sa bidiyon ka mai kyau, misali in ka duba nan a cikin wata ɗaya a kwana 28 an nuna mana mutum 289 sun kalli bidiyon, wato sannan kuma mun samu watch time awanni mintuna kenan a 3,955, wato ya nuna ma har ma ya fi awannin da YouTube suke so ma, har ma da kusan dubbanni da kusan 1,000 kai. Wato yana nuna cewa idan ka samu wannan ma har ma kana kusan ka nema ka cika wato awanni 7,000. To ka gani YouTube kuma suna son awanni 4,000 ne wa. Yana nuna cewa idan ka iya sa bidiyon ka mai kyau, mutane za su kalli bidiyon ka sosai. Sai dai kamar in kun duba cikin bidiyoyi na kamar na Hausa, wancan na ina yawan kokari kamar in nemo keyword mai kyau in sa ma bidiyo na, amma yana da wuya saboda keyword din mutane ba da dama suna search ba. Idan kuma nace zan sa wani video keyword da zan bi domin mutane su yi search ne, wani ma zai iya min Allah ya isa saboda ya search na abun da yake so ya gani ne, kuma abun da ke cikin bidiyon ba haka ba, to kaga zai sa shi ya haushi. To shi yasa ina sa abun gaskiya, ko da ma ni ma bana amfani in je duba wancan idan ba channel na turanci ba, saboda ko da na duba na maganganu game da kiɗa ba bai da kyau keyword nashi. To shi yasa ko da wani video ma zan iya sa a na Hausan zaka gani mutum ba sun kalle shi sosai ba da sauransu. Amma idan ka biyo mu cikin wancan class din, kai kanka ma channel naka zai canza. To sai mun haɗu a cikin class din. Kar ka manta wannan number zaka biyo domin karin bayani. Mun gode.